na duniya da dalgadi lahiyalo na duniya da dalgadi lahiyalo na tare da kai alilwa da ruwa wakin dauda alhaji ruwa wakin dauda ne wata kula kaurin gaba na yi zirafin da bayan zauna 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 dan jini duka kana su zo su ganye ka kai Allah ya Allah alhaji kai Allah ya zaba wata kula kaurin gaba girman da gidan uba ne me ga kafa ka gidan mayaro kai ka zora ba ka da zora ya yi haka ado ai haka ne wasa wata kula kaurin gaba mai goshin bunsuru ya fara ka gida shi ya hadiye ko mai zallage kai yaro ko mai zallage ba har ga wani rabban dan zargi baya da komai baya da kowa sabon gari ta shi ya wayar noma da yana tallaban ga aisha yana tallaban ga na yarda da sarki yaro ba ta kula karin gaba sarki mai kyautar doki sarki mai kyautar liguna sarki mai kyautar wanduna sarki mai kyautar kudoci sarki mai kyautar alkyabba sarki mai kyautar launa inda ya baka kayan kawa ya mika ba kuɗi bandari abin shagali ya samu wata kula kaurin gaba na yarda da sarki yaro ni alhaji musa dan kwailo na tafi kano na ni alhaji musa dan kwailo na tafi kano na yi sallah na ga hawaii sarkin kano da zai fita zai je idi ta kofar mata ya fita bakan dabo daga hannu na ta kwari ne ya rata ya da an kasa ko da idi ya dogara shi ya yi hudu ba sarki ya doke ya shiga kofar wambai hakiman sarkin kano sau talatin da shida ne da hakiman sarki na ya shige mai nasara ya merito ga tsarin yan sanda ga tsarin yan doka ga layin yan bindiga ga tsarin yan baka ga samarin sarki yan kasa ga tsarin zagaye-gaye ga dakin zage ga lakumi farin doki sai an ga haka sori da kuma ga shamaki da dare ne mayan bayan sarkin kano suna gyara da zage kin ga da dodo suna gyara da zage kin ga da dodo hayan da ka sauran twinki sarki sai ya sauka gwamnan kano sani bello ya sauka suka gaisa ya ce sarki ado haka gaja kai daidai kari ga al'umma sadaka kwana munade alhaji ya yi ga al'umma sadaka kwana munade sai ya doki ne ya isa nan gobar arewa sarki ya yi jawabi ya gode wa Allah ya gode wa rasulallahi an kare azumi lahiya an kare sallah lahiya kowa ya je ya ce masu kowa ya je ya sauka a so Allah da lumu ya uwa ka so Allah da lumunda ita sallah ta kwana daya fakin masarkin Kano dozo da daga tazo sun halara kawar kudu sun ya zungai da sarki gida da dadon naka ne kala ya alhaji gida da dadon naka ne kala ya zaba da kama sarki ya yi hannushe ya tafi babban daki ya da ya yi ziyara ya da ya sauka gida da dadon naka ne kala ya alhaji gida da dadon naka ne kala ya zaba da sallah da kwana biyu sarki ya yi hawan nasara ya tafi can nasara sai ya furta gidan gwamna sun ka gaisa da gwamna sai ya doki mai gada goban nasara sai ya da hanyar banki mutanen da suke banki sai laye akan titi suna gaisuwa ga sarki Allah
kai jinkiri ka kai bi samari alhaji ka kai bi samari abe da mulki sai sabon gari mutanen da suke sabon gari sun yi laye a kan titi suna gaisuwa ka sai haka za ka yi jinkiri ka kai bi samari alhaji ka kai bi samari abe da sabon gari ya zaka wajen mutanen da suke fage sun yi laye a kan titi suna gaisuwa ka sai Allah za ka yi jinkiri ka kai bi samari alhaji ka kai bi samari abe da fage ya shigo birni mutanen da suke birni sai laye a kan titi suna gaisuwa ka sai Allah za ka yi jinkiri ka kai bi samari alhaji ka kai bi samari abe mai kai yadda idan bayar ka Allah ya zaba alhaji mai kai yadda idan bayar ka Allah ya zaba al'adun suna gargajiya hayya Kano suna na akwai kayan